san gwarmai babana yayye mai Allah ka sake da mai ba wai dan baka yi mai ai ba masha Allah Allah alhamdulillah da kiran alhamdulillah Allah Allah alhamdulillah alhamdulillah Allah alhamdulillah mai tafiya ya dawo tale ka ta dawo muna murna muna gwano mai hajiya ya dawo masu ido ku kallo yayi gabacin sarkin al'umma ta je ta dawo an binne an tono an jefar mun samu barganin girman giwa baba yana da takalmin karfe habakai Allah ne wai abban gwamna Allah ne wai wasu nusu sarauta mana dauki muje tun da ka cancanta jamu muje tun da ka gaje ta yi wali jan baba kai yi da ran baba sarkin al'umma na al'umma mai san al'umma dawi su mai adam ga adalin da bai cutarwa ga malamin da ke koyarwa bangon da kin da bai zagi alƙali mai daura mai cutarwa Sunusi Lamido sarkin sarakuna Sunusi Lamido malamin malama Sunusi Lamido malam da rabun malam Sunusi Lamido malami dan malam jikan malam malam sarkin malam sannu malam sarkin al'umma kadimul islam mai waka katino ganduje a kar kusa na zagi zana yo muku baigi za ku bar mun aiki ba ni san zancen banza muna tuba mun gaida farin sarki dogon sarki ai larabci malam ai turanci baba mai yaren hausa ya fi su da bambanci zance mai daɗi kar kusa da ya habaici mai adalci shi ake wa fadanci mai tafiya ya dawo tale ka ta dawo muna murna muna gwano mai hajiya ya dawo masu ido ku yi kallo yayi gabacin sarkin al'umma ta je ta dawo an binne an tono an jefar mun samu barganin girman giwa baba yana da takalmin karfe habakai Allah ne wai abban gwamna Allah ne wai wasu nusu sarauta mana dauki muje tun da ka cancanta jamu muje tun da ka gaje ta mai taimako da mai nema Allah ka taimake su mai taimako da mai nema Allah ka taimake su masu son mulki dan nema Allah ku karkaba su masu mulkin kama karya Allah ka tarwatsa su masu mulki ba dan su ba dan ƴaƴansu ba Allah ka taimake su sarkin mu ya taimake mu sarkin mu ya taimake su ƴaƴa da jikokin su za ka yi gandana a gaban su kabir mai waka ne ke hoban waka ne Allah ka taimaki mai taimako Allah ka taimaki mai nema Allah ya samu dace. AS Mix.